Pressure mirror. Yes, I. Akume bakin magana. Labarin boki sai mu daina, yada jita-jita mu daina, mu daina cutar da juna, ka tabbatar da labari kafin ka bada labari, hakan shine tsari sai rage cutar da juna. Mi confirming kafin mu dorar, mi confirming. Ba na so in ce kaza da kaza ba, amma akwai abin da na hanga ku ba ku gani ba. Shin ko ku lura da wasu mutane da ke da karfin fada aji a cikin mutane sun yi magana tana rasa kawai da burane saboda suna da mabiya a kowane wurare. Da fejikan su na sada zumunta za su iya aikin alkhairi in su so su kwatanta, maimakon haka sai su ta yarya da mugunta, kuma hakan kan ja rasa dukiya ko zumunta. Ni dinnan na san wani mutumi wanda za mu iya kiransa bujimi, yana da manyan shafukan turanci Hausa a jami, manufa karfin fada a yanar gizo-gizo. In ya dora abu a fejinsa jim kadan ya bazu, amma maimakon ya zama ya da kairi sai ya zama kwararre a gurin ya da shari. Idan kai abun arziki ba zai saka ba, in dai ba abun Allah wa dare kai ba, to in ma kayi an fada da sauki ba kai ba a ce kayi abun Allah sarki. Yana samun taimakon shashashin mutane masu tsantar labari babu binciken sahihi ne ko kuma labaran nan na bogi ne, ba su tabbatar ba sai su yi ta yada wa mutane, kuma sun sani hakan zunubi ne. Labarin bogi sai mu daina, yada jita-jita mu daina cutar da juna, ka tabbatar da labari kafin ka bada labari, hakan shine tsari sai rage cutar da juna. Mi confirming kafin mu dorar, mi confirming. Ya shawarar da zan bayar ya zama mu tabbatar da labari kafin mu dorar. In ma gaske ne ba alkhairi ba me ribar mu dorar, idan ka gani ba shi mana a nan ido ka kawar. Labaran kogi suna da illa, ba da wasa ba na rantsi da Allah. Da labaran kogi za a yi tada yaki, zan iya rasa ka rasa ko ki rasa dan uwanki, da shi za ka iya haddasa gaba. Fejikan mu sani ba kunya da shari ba ne ba. Lokaci yayi da za mu yi sauyi, mu bar guziri zo ma mu nemo abun yi. Yanzu neman halali a kiyayi, masu wayo da fejikan su kasuwanci suke yi. Mai rubuta labarin gogi mai wayo ba, mai yada jita-jita ko ya fi shi kwaba. To idan dai ba rashin tunani ba, ba kai tunanin kai idan an maka ba za ka so ba, zai fi mu bar yada jita-jita labarai na bogi a hirkar mu rubuta. Yin haka zai taimaki kasata, musamman arewar mu, Allah ya daga ta. Labarin bogi sai mu daina, yada jita-jita mu daina cutar da juna, ka tabbatar da labari kafin ka bada labari, hakan shine tsari sai rage cutar da juna. Mi confirming kafin mu dorar, mi confirming. Sarauniya TV, tashar al'umma.